Na zo karban ƙorafi. To. Ko kuna raja ne? A'a. Kotu. Hajara ina jinki. Ina so ka faɗa wa mai girma Matawalle ya sa likitan shi ya caje lafiyar Hajiya Sara. Me ya same ta ne? Lokacin da Hajiya Sara ta faɗi a kicin, su ma ta yi. Ayya, to suwa suka kai ta asibiti. Da ni da Momi da Iro muka kai ta asibiti. Sai kuma aka yaya? Kuma har muka je asibitin bata san inda kanta yake ba. Gaskiya kina da kaifin basira. Wallahi ƙarya take yi. Allah. Juna biyun da yake jikinki ya bare. Saboda me? Saboda faduwar da kika yi. Ina ganin juna biyun da yake jikinki zai iya barewa. Hai, kina da sauran gano abu fa. Lallai muna buƙatar a gwada ki. To ni ba na so. To kina cikin wannan halin ne. Naga jini yana zuba daga jiki. Subhanallahi. Wallahi ƙarya take yi. Kamar yaya? Babu wani jinin da ya zuba a jikina. To ta yaya zaki sani ke da baki a cikin hayyacinki? Gaskiya kan. Ki ci gaba da bayani. So idan baki ma sani ba, na sa likita ya ɗauki jini